yanzu dai ta tabbata ashe aniya makomiya ce ubangiji yake ma waɗansu mutane ta barin su ne yadda suke gama da lokacin da dama ta zo gari su za a sha mamaki. Haka ma yanzu ai kaga da manufar jama'a su ji sauki na rayuwa daga masibar gwamnatin ɗiyan ɗaurara wadda sun ka haddasa cikin al'umma da ma ƙasa baki ɗai. Mai daraja gwamnan jihar nan tamu Dr. Dauda Lawal ya fito da tallafin kuɗi a gun gajiyayyu marasa lafiya haɗi da masu 'yan ƙananan ƙarfi haɗi da ma raunana domin a samu nasibar rayuwa wato NGKS cikin turanci wanda gwamna ya kaddamar kwanan nan tare da Adam Kalahakin tafiyar da wannan shiri ga 'yan kwamiti na local government amanar su je su aiwatar don jama'a amma sai gashi rijiya ta bayar guga tana ta kokarin amshewa. Misali ina amfani ga wanda an ka baiwa fom din naira 150 amma a ce ka kawo 100 ko mai 50 a ce ya maido 20 saboda koma baya na ci da ceton jama'a. To abin tambaya wanda an ka baiwa fom din 20 ko na 10,000 shi ko nawa aka yi nufi zai mai kar. Kai jama'a ku tuna fa saboda girma da nauyin da ke ga amana sama ƙasa duwatsu da ma abin da ke tsakiya Allah ya dora wa ita amma suka girgiza bisa kasawa sai dan adam ya tara kai. To yanzu ga gwamna Dr. Dauda Lawal ya ce ku je ga amanar Allah ku zakulo mutane waɗanda na cancanta amma kun bige da yin son ranku. Wannan zalama da mai tai kama irin ta wannan arni to ku sani rahoto ya iso ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan tabargaza taku da ma dukan son ranku wajen gudanar da wannan aiki. Don haka ku sani gwamnati shirye take tsaf da nufin daukar kakkausan mataki ga duk wanda jami'an tsaro na damki kuma ko ba komai ubangiji ba zai kyale ba. Don haka ku kwanda kare ga haka domin biliyoyin da gwamna ya zuba ga wannan harka ba zai zugum a karkatar da su ga mugunyar hanya ba ko su tsayaye saboda dai wani bukata da son ranku. Ko ba komai shi mutunci dai madara ne zubewarsa fasuwa kan babu da mugunyar rawa kuwa gwamnatin tashi. Don haka a kiyaye gwamna ya jiya kuma duk idanuwa suna nan kan kukan kurciya dai ai jawabi ne kuma idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Wannan sako ne daga kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare kuma shugaban tafiyar da shirin NGKS na jihar Zamfara Honorable Abdul Malik Abakar Gajam haɗin gwiwa da sashen kafafen yada labarai 'yan jaridu haɗi da al'amuran jama'a na fadar gwamnatin jihar Zamfara.